Sarauniya TV, tashar al'umma. Ke gargaɗi nake a bari min ke burin zuciyata na rike idan aka ce za a raba mijin haushi nake in ban ganke ba zan karaɗe duk duniya in na rinsa idona ko na buɗe idona ke nake daɗa hange ko ina san kiya kewaya ke min alfarma ki ce kin ban dama So makami ne kuma alfarma ne tunda kin ban na ki zana alkinta ne na baki dukkan haki na so farilla ne tunda kin faranta zuciya wannan aiki na ne ina kaunar ki zuciya da jini hakun ne rashin ki gare ni zai zamo ajalin raina ne ga akala ta jani sai ta mini inda zane abinda gare ki na bida ki so ni yadda na so ki na siyar miki kaina akan farashin kauna ta yadda babu wadda za ta kwace miki ni ne Sarauniya TV, tashar al'umma.